Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da warhaka. Insha Allah yau ma mun zo muku nau'in tararruka na musamman masu kamshi kuma masu saka jiki ya kamsassa fatar mutum ta yi kyau da kamfanin BSI Dubai Islamic Nigeria Limited Gwammaja Kano. Wannan nau'in tararruka suna da amfani sosai ga lafiyar dan adam, wanda idan ka amfani da su bayan ka fito daga wanka zaka ji jikinka yana kamshi. Idan ka shiga cikin taro na ma zaka ji kana kamshi. Ba ma a ce wannan tarurruka sun gamu da gumin jikinka. Na ɗaya akwai sweetie turare ne na musamman wanda aka yi shi ba wai don mata ba kawai, don kar ku ji an ce sweetie, har maza ma za su yi amfani da shi. Body spray ne, za ka yi amfani da shi bayan ka fito daga wanka, za ka fesa shi tun daga hamatarka har zuwa jikinka ba tare da matsala ba, babu abin da zai maka. Akwai tarurrukan da idan ka fesa su za ka same su, in ka fesa su suna ma kaikayi, wasu kuma za su saka mura. To wannan in kai amfani da shi insha Allah babu abin da zai saka ka. Sai na biyu, wisdoms turare ne wanda aka yi amfani da 'ya'yan itatuwa na musamman aka yi shi, yana da sinadarai na musamman ga lafiyar fata. Sai na uku, boys shi ma turare ne na musamman da ake amfani da shi bayan an fito daga wanka. Idan za ka kwanta bacci, idan har ka je ka salla wankanka ka zo kai amfani da boys ka fesa shi, mace ko namiji, insha Allah za ka ji bacci na musamman a tattare da kai. Sai turaren mu na hudu shine back up turare ne wanda idan ka fito daga wanka, ko da ma misali kamar da asuba mutum ya fito daga wanka zai tafi masallaci, zai iya amfani da shi ya fesa jikinsa da shi, wanda idan ya shiga masallaci duk mutanen da ke kusa da shi sanadiyar wannan turaren da ya saka ma za su ji kamshin nan kuma ya samu lada a kansa. Turare ne wanda bai da matsala, ba shi da matsala ga fata. Idan ka saka shi a body ɗinka ko kuma ka saka shi a hamatarka, duk ya zai baka wani sinadarai na musamman da kamshi na musamman. Shi ma likitoci sun yi bayani a kansa, bai da matsala. Nau'in turaren mu na biyar shine my choice turare ne idan kai amfani da shi ba shi da matsala ga lafiyar fata, kuma yana da amfani ga lafiyar fata. Idan kai amfani da shi bayan ka yi wanka kafin ka shafa mai, shi ma zai baka daɗin kamshi kuma zai kamsassa daga gumin jikinka. Shi ma body spray ne, shi ma ku neme shi my choice, shi ma ba shi da matsala ga lafiyar fata. Likitoci sun yi bayani a kansa. Za ku iya samun mu a lamba 46 Kofar Mazugal Road kusa da na CD Supermarket Gwammaja Kano, ko kuma ku same mu a wannan lamba 080 38 32 46